rayuwa komin kyanta in ba karkashin addini ba ce ba ta zama sakarci, ta zama shirki. Rayuwa komin wahala da kaskanci in dai ka rayu da imani shine ribar rayuwa. Haka duniya Allah ya kasa ta gida biyu, a ji daɗi a sha wahala, babu dan adam din da ya isa ya tsere macen wahala duk kudinsa duk malintarsa duk sarautarsa. Sai dai kila nau'in wahalar da yake sha ya sha bamban da nau'in wahalar da talaka yake sha. Talaka na tunanin kwanan masara gobe, na tunanin rigar sallah, na tunanin atamfar sallah matar za ta yi masa sababi. To kai ko duk Allah ya dauke maka wannan baka tunanin wannan, amma kuma kana da matsaloli irin naka wanda talaka kuma bai su. Ka kwanta kai ta juyi ka kasa barci har sai ka sha maganin barci. Hauhawar jini, matsalolin rayuwa, dala ta faɗi, ta suka, ta yi sama, ta yi menene, wannan matsalolin talaka ma bai san yaya dala take ba, kai ne kawai ka sani. In ta tashi oho, ta faɗi oho, da wani dala da sifa duk wannan kai ta dama. An yi canjin gwamnati ko za a yi canjin gwamnati, a yanzu gwamna abokina ne, nan da wata uku ko ba abokina bane ba. Duk wannan ba shi ne matsalolin da manyan suke faruwar shi ba. Da shugaban kasa na wani, nan da wata kaza ko ba nawa bane ba. Da minista wani na ɗaure min gindi, yanzu ko ban sani ba idan an canja gashi na yi aiki ba a biya ba, ko a biya kafin ya sauka, idan har bai sauka ba a biya ba yaya matsayin aiki na nake, waye zai hau matsayin? Na zo talaka da wannan matsalolin, wannan kai ta ba. Ba haka bane ba, waɗannan duma matsaloli bane ba, mutum ya aiki ya zama miliyoyi bai san waye zai zo ba, zai fita ko ba zai fita bai sani ba. To kaga wannan duk sune matsaloli da Allah ke tsorawa dan adam, kowaye sai ya gama da irin wannan matsaloli. In kai ne gwamnan an rantsar da kai tunani kuke waɗannan zami za mu dore ko za a yi juyin mulki, kowaye yana cikin matsala. To da haka babban abin da zai fitar da mutum daga cikin halin gaganuka shine riko da imani. Idan ka samu sa'ada ruhiyya, kwanciyar rai da walwalar zuci, saboda zuciyarka ka bunkasa ta da imani, babu wani abu na rayuwa da zai dafe ka. Dan duk abin da ka rasa ba ka jin takaici da yawa, saboda ka san Allah ne bai kaddara za ka samu ba. Duk abin da ka samu ba ka girman kai da kafafa cewa na samu kaza dan na isa, ka san Allah ne ya kaddara maka cewa za ka samu. Kowane irin abu ka samu Allah ne, ka rasa ko ka san Allah ne. Shi yasa manzon Allah ce al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne. In farin ciki ya same shi sai ya godiya ga Allah, baya cewa da ba ta ci ko iyawarsa. In kishiyar haka ta same shi kuma sai ya haƙuri, baya jin cewa Allah ya tsare shi ko ya ɗora masa halin gagganin kai, sai ya samu lada lokacin da ya haƙuri kamar da ya samu lada lokacin da ya godiya ga Allah. Allah sa mu cikin irin wannan yanayi.